Abbas TV. Duniyar nishadi. Officer, what is going on? I want you to have a clear picture kan case inda muke tattaunawa. Okay, bismillah, zaka iya farawa. Jiya da dare misalin karfe 1. Me ya faru kuma a ina? H&C Hospital. Okay, ina sauraron ku. Akwai wani mutum ana kiran shi mainasara Ayuba wanda yake jinya a wannan asibitin. Officer, yi mun bayani gwari-gwari. Inda ya haɗu da wasu waɗanda suke makiya alluran acid a cikin drip da yake sha na supplement. Inna lillahi, amma kamar na san wannan gayan. Wannan shine mainasara Ayuba. Na san wannan gayan, amma officer yana raye? Of course, but he is getting better. Officer, dole ne in jagoranci wannan case din. Ni ne nan zan yi bincike duk wanda yake da sa hannu wajen san ganin bayan mai nasara. Dole zan yi masa hukunci, dole. Waye da waye ake zargi yanzu? Ita ce wannan. Sai kuma waye munafuka? Ni kuma akan me za mu tambayoyi? Tashi, zan fara bincike akan ki. Kan me? Zaki yi bayani a bayan kanta. Jamila ba mai nasara iya ni kadai. Ayya, Hajiya Maryam, kwantar da hankalinki, ba gani ba. Amma ina iyalan mai nasara har da mahaifiyarsa. Duka Allah ya musu rasuwa. What? Da kannansa uku da mahaifiyarsa duk Allah ya musu rasuwa sanadiyar wani hatsari. Allah sarki, kamar na yi kuka. Officer, sai kuma waye ake zargi? Awwal Kabir. Okay, zan fara bincike a kanka. Ranka ya daɗe. Me ya dangantakanka da mai nasara? Mai nasara zan iya cewa wana ne. Ban gane ba, kamar ya wanka, uwar kuɗiya ko uban kuɗiya? A gaskiya ranka ya daɗe babu ko ɗaya. Kuma ka ce min wanka, ta yaya? How I can't believe? Babu mutumin da yake ɗauka mahaifi kuma mashawarcinsa sama da mahaifina. Okay, waye mahaifinka? Mahaifina yana nan Malam Kabiru. Me ya sana'arsa? Malamin addini ne, yana karantarwa sannan kuma malami ne irin na zaure haka. Da kai da Jamila wa ya fara zuwa ɗakin? Ni na fara zuwa. Wa ka samu a ciki? Iya mai nasara sai matarsa Maryam. Lokacin ya fara barci ko irinsa biyu? Ya fara bacci. Me ya fitar da Maryam a ɗakin? Likita ne ya kira ta. A cikin kai da Jamila ko akwai wanda ya fita a ɗakin? Sai dai hana rantsuwa ni ne na fita na amsa waya ba zai wuce kimanin minti 1 ba. Ok, za ka iya tafiya. Da Allah ɗan kaɗaɗe ina so a bani dama na koma asibiti domin ina ɗaya daga cikin masu kula da shi ya mai nasara. Zan iya baka dama amma zuwa nan gaba. Ke kyaje da kanki yanzu zan fara bincike. Ba zan iya bari gurin mijina ba? No, anan zaki ajiye kuma ki bude ta an gani. Daga na kike kafin zuwan ki asibitin? Na je gidan kanwar mijin sister ta. A ina kenan? Wannan Amitama. Sabida tabbatarwa za mu iya zuwa gidan yanzu? Na je gidan har mai gadi babu, ba kowa a gidan. Baki same su ba? Eh. Akwai aljihu a wannan rigar naki? A'a, babu. To a ina kike zuba komosanki? A jakana mana. Ina jakan yake? Sun karba a waje. Kai, ina jakan yake? Yalla batun akan kanta a waje. Ina so a zo min da jakan. Jakan mace sirri ne, bai kamata a ce ka bude kai tsaye haka ba. Ban kaɗau bayanan sirri shine aiki na. Wani yanzu ne kuke da zargi da samun mai nasara ku ba? Akan me? Muna zargin Awwal ma bare manyar kuɗi. Riban me zan ci in na kashe shi? Ke musulma ce? Kai maka kama da wani abu daban ne? Ki tashi lokacin sallah yayi, Aminu sai ra iya zuwa da bulala. Ni dai na barki. A rantsi idan ka sake na zo kwantenan nan taka sai na sa an rushe ta. La, kenan na higa cikin masifa. Tun jiya na ce ka samu data, ki samun data. Kana wani gaya mun bane to. Kenan na higa jalala. Wai mene? Wannan wani irin abu ne? Wallahi katin 2000 zan sa in kira a kawo min dusa akuya na je na saka na 20,000. Wace waya zan da katin 20,000? Yanzu a ce kuɗin jarabawa da kuɗin nefa sai ka ta ka je ofis sannan zaka biya. Ba dama kana ɗakin ka daddan zaka biya. Duk ku saurara ga maganin matsaloli. Kamar ya? BBK data.
application da babu kamar sa. Ina kira ga TikToker da ma duk wani mai amfani da social media. Ku shiga cikin Play Store ko kuma App Store da ke cikin wayoyin Ku yi downloading din BBK data domin ku yi amfani da shi. Sannan kuma za ku iya biyan kuɗin wuta da na ruwa har da na jarrabawa. Komai daidai. Bai da matsala wajen network, sa kati, siyan data. Yawwa. Daidai kenan. Ga duk wanda ya samu matsalar saka kati a cikin wayarsa, misali zaka saka katin 2,000 sai ka saka na 20,000. BBK data za su juya maka wannan katin ya koma kuɗi a cikin account ɗinka. Wa. BBK data. Wannan ita ce number wayan customer care ne domin tambaya bisa abin da ba a gane ba. Kai, abu yayi daidai. Aisha, Indo Aisha na salam. Aisha, Indo Aisha tun sha da Aikin wuya mata su riga sun ji mu. Allah ya yi za tsaye da ni takarar gwamna. Adin nasarar mu ce gaba daya. Nasarar ku dai amma ba tamu ba. Sai kai gwamna a garin nan. Idan har da gaske ke kika haifi mahaifina, to su waye dangin mahaifiyata a yanzu nake son sani ki mun kwatance dan canzan koma. Dama an ce tsintacciyar mage ba ta ma. Me kake nufi kawo? Ni ba kawunki bane daga yau. Ban sa ka ba. Kar mu gaya mata wace ce ita. Wace ce ni? Wace ce ni? Ke jika ta ce. Ba jikar ta bace, tsintarki muka yi. Kawai muka rufa miki asiri kar ki zama wulakantacciya. Kasaitaccen shirin fim din a cikin biyu zai fara zuwar muku ranar 9 ga watan Yuni akan YouTube channel din Aisha Humaira TV da misalin karfe 8:30 na dare a duk ranar Lahadi. Kana zai zo muku a tashar Arewa 24 da misalin karfe 9 na dare a cikin biyu.